Assalamu alaikum jama'a, sunana Abba Gaye. Na zo ne zan nuna muku yadda za ka dinga ɗauko abubuwa a intanet da yarenka na Hausa. Akwai abubuwa da dama wanda ba za ka iya neman su a intanet da yarenka na Hausa ba. To yanzu zan nuna muku yadda za ka dinga ɗauko koma me da yarenka na Hausa. Amma da Allah ɗan uwa kakka manta dai da ka danna subscribe sa'annan kuma ka danna ƙararrawa. Idan ma kana son ka koyi English ne ko Hausa, to ka biyo ni a cikin bidiyon za ga yadda za ka koyi English ko kuma Hausa. Ni ne naku Abba Gaye. Za ka shiga cikin inda kake yin downloading ɗin application cikin Play Store. Sai ka rubuta wannan sunan kamar haka, Hausa Dictionary. Bayan ka rubuta ka gan sunan da yawa sai ka ja shi haka ka ɗauko wanda muke nema. Yawa kaga wanda muke nema nan, ka gan shi. Kaga yanayin cikin application din, kaga yadda cikin shi yake. To bayan ka sauke shi sai ka zo nan ka taba ka sauke shi akan wayarka. Bayan ka sauke shi sai ka fita, in ka fita sai ka shige shi kamar haka. To bayan ka shige shi sai ka zo ka taba nan din nan, in ka taba nan sai ka zo ka ja shi haka. In ka ja shi haka ga nan gurin sai ka zo ka taba nan gurin haka. In ka taba shi za ka ga ya nuno ma nan, sai ka zo ka taba nan. In ka taba shi sai ka ja shi haka. In ka ja shi haka, in ka zo kai a haka za ka gan shi. In kai haka ka kunna shi. To in ka kunna shi, ko da ka fita daga cikin application din zai zamana kowane cikin application ka shiga a cikin wayarka za ka yi amfani da wannan din. To kamar yanzu kana cikin application din. Kamar yanzu bari mu rubuta sunan gida mu ga. Yawa kaga mun rubuta sunan gida kamar haka. To in kana son ya gaya maka da Hausa sai ka taba shi nan. Idan kuma da English ne sai ka taba nan. House. Jaden. To bayan yanzu misali kana son ka yi searching din wannan a cikin Google ko cikin wani browser naka, sai ka taba rubutun kamar haka. In ka matse shi haka za ga nuno ma wannan rubutun kamar haka, sai ka taba wannan, sai ka zo ka danna copy din nan. In ka danna copy din sai ka fita daga cikin application din. Bayan mun fita bari mu shiga cikin Google. Bayan ka shiga cikin Google ko kowane application ka shiga a cikin wayarka, za ka iya zuwa ka sa shi a nan. To mun bari mu sa shi a nan, abinda muka yi copy din a Hausa Dictionary din. Sai ka matse shi haka, za ga ya nuno ma wannan rubutun gashi nan, sai ka taba shi. Bayan ka taba shi kaga sunan da muka rubuta a can ka gan shi ya fito, sai ka danna sacin. In ka danna sacin, in hoto ne kake so to ka gan shi. Kuma in kana son ma ka ƙara sacin ɗin, in kuma kana son ka ƙara neman wani abun ma, ba sai ka koma can cikin application ɗin ba, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. In ka kula za ga akwai wani abun nan a nan, wannan ɗin nan. To in ka taɓa shi kamar haka za ga ya nuno ma kamar kana cikin Hausa Dictionary ɗin, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. In kana son ka koma cikin Hausa Dictionary ɗin, sai ka zo ka taɓa nan. In ka taba shi kamar haka sai ka zo ka taba nan, ka gani ka koma ciki. To bari mu rubuta sunan mota. Ka gani? To bari mu, kamar yanzu kana son ka ƙara yin copy din wannan ka sa shi a can. To sai ka taba shi haka, ka gan shi ya fito. Sai ka danna copy din shi, sai ka yi baya. In kai baya sai ka zo ka ƙara sa shi a nan, sai ka zo ka taba nan. Kaga rubutun da ka rubuta a can ka gan shi nan ya fito, sai ka danna sace. Kaga sunan mota ɗin da muka rubuta ka gan shi. Kowane irin application kake nema a cikin intanet, haka za ka dinga neman shi ba tare da wani matsala ba. Inda Hausa za ka rubuta
za ka rubuta, in kuma da English ne za ka rubuta sai ka rubuta. Kuma shi wannan ɗin Hausa dictionary ɗin kowane cikin application ka shiga a cikin wayarka za ka ga yana nan, za ka yi amfani da shi kamar. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon. Da Allah kada dai ka manta da ka danna min subscribe, sannan kuma ka danna min ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Sai mun haɗu kuma a cikin wani sabon bidiyon.